alaikum. Malam kina hiki ne? Okay, to ai na gane abin da kake nufi. Zauna kenan ko? Kai. Bodin wallahi ko? Kan bodin wallahi ko? Wallahi na kwana ko? Lafiya lau dan fulani. Ba gari. Wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah, madallah. Dan fulani. Malam, Ina muka kwana a karatun ne satin da ya wuce. Kakaki malam do Allah ko? Sai ka sai ina maka kwana? A sai duk zaman da kake a hikin fulani ba ki sai inda hike kwana ba. Ina suka kwana ko? A haba dan fulani. Ai ni ba haka nake nufi ba. Ina nufin a ina muka tsaya a karatun satin da ya wuce. Yawwa malam yanzu kike Hausa ko? Yawwa. Hausa irin na Kano. Yawwa abin da Da ka he ina fulani suke kwana? Yawwa abin da nake nufi. Yawwa kin he ina muka dakata a karatu ko? Yawwa abin Yanzu ni dai gaskiya abin da nake so da ke malam in faɗa miki ko ba gaskiya ba. na'am. Kin ga wannan ido da kika biya mini, kin ga ido ne yayi wahala ko? Saboda kin biya min idon da yara sun je gwalgwala ko? Subhanallahi. In saboda yara kowa ya iya kulhuwan lahu kuma sai ka ce an jagwalgwala wannan izin. To yara du sai su ido su raina ni, ina ga ina biyawa a sallah wallahi ta suke yara sun je gwalgwala ido. Dan Ko? fulani. Ai karatu ko ya yake ai ba a rena mutum. Dan fulani. Ina so ki biya min wannan idon da nagi limamin kan tudu yake biya da sallar magariba ko? Limamin kan tudu yana lamin. A'a alif lam dai ko? Alkur'ai shine wannan ido. Sai za ki biya mini wannan ido zan biya ki ko nawa ne? A radiyon Allah bai tsada ba ko? Dan Allah za a karanta. A radiyon idan za ki biya min sai in ba ki saniya guda. Za ka ban saniya? Radiyon Allah sai in ba ki Da saniya. kuma ba a iya kasa ba a samu aka mu sama. Ni dai gaskiya malam ki biya min. To Ba na sa su ili su raina ni ko? shikenan ba komai za a biya maka.